Hassan M Yusuf TV ana tare iya wuya. Da zuciya ta wadda take masu abuta ne da ke yi umarni za a yi shi wanga haƙin su ne. Kin mallake komai nawa yayi ko a mafarki ne, zan jaddada ƙaunar ki ta yi mini komai. Akan ki bani yarda a saka mini ba laifi komai gare ni in ke ki kai mini tukwicin kauna ga hannuwa na ki zuba mini ina nan bani zuwa inda kin ka hana mini da yarda ni yarda ki nake so. Zuba ce ta kauna na kwankwada kibin abinci zana cibiyar gyada kalmar so suna fada in jaddada a zuciya kice na babu sarauniya ginin ki bayan roma masoyiya kira na mu aran gama da ni da ke sabo muka yi asuwa da ni da ke sabo muka yi asuwa. Idan na ga dama ba wani mai kallon ki zan tara kudi na in kawo su na aure ki cikin jin daɗi gida na zan boye ki ba ki kula ban san ko bacin ranki bana yarda da abin da zai taba kimarki mai sona ke ce mai ɗaki na kina raina an gaishe ki muradi mafarki na shine ga ki a gefe na mu tattauna bayanan mu akan kauna cikin sona ki gane duka tsari na ni kan kaina ki san dukkanin sirrina ni dai daga ke ba zan kula ko ci ba. Muradina a farin sona tukwici na akan kisirina da kin yarda da foganda ki roman na sha akan sune da ke zane ta hoja ne ki min jagoratan gurin baba fallasa soyayya a yau maganar aure gidana da ke tare ya tuba da ganin komai. Hassan M Yusuf TV ana tare iya wuya.